So sarauniya ta kunki ɗaiɗai ke ce farin wata mai sha kallo. Zogin biya Maryam gadon sarauniya ta kunta ɗaiɗai ta zama farin wata mai sha kallo. Ce kuma mai farar zuciya ce, ni fa na samu halin ta hanyar kwatance. Mai tarbiya ce kuma yar gidan mutunci ce, ni kwa na dace na samu Maryama yar autar mata. Tunani a kanki kullum zuciyata take, sake ya shige ni kullum sai karuwa yake. Allah ya sa mu dace kullum ni addu'a nake, idan har na dace gare ni kin zama gimbiya autar mata. Sace ɗan baba abin mamaki ranar fani ban shirya ba, har na yi nazari wai shin mutum ne ko ba ita ba. Abin al'ajabi ga ɗan uwa yana neman matar ɗan uwa. Ka duba Maryama kin sanni na fara ganin ki, da za ki gane zaɓi mai kyau ki yi wa zuciyar ki. Dan na fahimta dan uwa na ma yana biɗar ki, to wa kike so dan uwa